أنوار التنزيل. ليلة القدر خير من ألف شهر. Daren Lailatul Qadri yana daidai da watanni dubu. Aikin da aka yi a cikinsa ya fi aikin da aka yi a cikin watanni dubu, wanda ba na Lailatul Qadr ba. Wannan shine abin da yake ruɗar da mutane. Suke mamakin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wannan al'umma mai rauni wani dare, wanda aiki a cikinsa ya yi daidai da aikin watanni dubu. Kwatankwacin shekaru 80. Saurara ka ji, dare guda ɗaya ya fi darare dubu albarka. Abin lura ba magana tsawon rayuwa ba ne, albarka ce kawai da dacewa da ayyuka na gari. أنوار التنزيل.